mama. A matso kusa ban kunnen ki na dama akwai sirri amma. Faɗa mini menene tintini na yarje ma. Ni Allah na gode maka tun da ka banya rahutar mama. Ni ma na gode maka tun da ka bani mijin da na nema. To ga wannan Na ce wannan dai. ga wannan A'a ka ban wannan dai. waya nan Ni dai sai wannan dai. auren nan. Na masa yi ɗaurawa. Ya kulun kulfi ta ga wuta na rufe kallon mata inda na samu gunar mata mai zai hana in shagwaba ta. Ni ma zai shagwaba ka kuma maka gata. Kafin ka fito daga wanka na shirya maka kaya. Soyayya abu ya kare na kamu. Ka shirya in ka guzan sai